Alo, salamu alaikum. Abubakar ya ake ciki ne, ya gida, ya kwana biyu kuma. A haba dai, 50,000 fa kace. Kai masha Allah, masha Allah. Amincin Allah ya tabbata a gare ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan na gama waya da wani client din kamfanin mu yake faɗa min irin alfanu da kuma ribar da ya ci da muka gina masa wata manhaja, ma'ana application. Wato a rayuwar nan babu abin da ya fi daɗi irin kaga matashi da ransa da lafiyansa ya tsaya yana neman abin kansa. Kuma yana iya dogara da kansa. Wallahi in gaya muku yana da daɗi sosai. Ba idan kana buƙatar 2,000 2,300 sai ka je kana da Allah a baka ba. Ka gane irin wannan filin ɗin yana da daɗi sosai. Ɗan uwa ka kama sana'a, ka kama abin yi legit wanda zai kai ka ga cimma nasara insha Allah. Wannan abin yi kuwa abokaina da yawa sun yi sun gani, mutanen da suke kewaye da ni da client ɗinmu da mutanen da muka yi wa aiki sun yi sun gani sun ji daɗi sun mori wannan abu. Wannan sana'a ko shine sana'an sayar da data. Application na sayar da data wallahi yan uwa yana kawo riba sosai. Mu a kamfaninmu muna da wannan application ɗin, in kuka ga irin ribar da muke samu a wata rike baki za ku yi mamaki. Kada da cika ku da surutu, kamfaninmu na Busy Brain Integrated Technology mun shirya tsaf domin gina muku application na sayar da data a farashi mai rahusa. This is 2024, ba shekara ne na bacci ga matasanmu ba, shekara ne na neman abin yi da dogaro da kai. Ga duk mai son mu gina masa application na sayar da data, to kofa a buɗe take. Za ku iya mana magana a wannan nambar ta WhatsApp. Za mu muku aiki mai kyau wadda babu zamba ba ha'inci a ciki. Ga masu son ziyartar kamfaninmu kuma muna nan a Tal'udu kan titin Mandawari kusa da MTN office a nan birnin Kano. Daɗin daɗawa ga mazauna wasu jihohin kuma ba Kano ba, za ku iya mana magana ta WhatsApp kuma mu muku aiki tamkar kuna nan tare da mu. Kada ku yi wasa da wannan damar, za ku sha mamaki.